Labarin duniya farko muhimman kanunsu. Dakarun sojin Iran da na Rasha da na China sun fara wani atisayen soji mafi girma a tekun Maliya. Jagoran juyin mulkin soji a jamhuriyar Nijar ya zargi gwamnatin ƙasar Faransa da ƙaddamar da hare-hare a cikin ƙasarsa. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi shagube inda ya bayyana cewa ko Iran ta dawo cikin yarjejeniyar nukiliya ko kuma su ƙaddamar da yaƙi a kan ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labarin. Ƙasashen China da Rasha da Iran sun fara wani atisayen soji mafi girma a tekun Maliya, kwanaki uku bayan da Amurka ta aike da wani makeken jirgin ruwan yaƙi zuwa yankin domin kai farmaki zuwa cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Masu sharhi na ƙasa da ƙasa sun bayyana cewa matakin da Amurkan ke ƙoƙarin ɗauka shi ya harzuƙa gwamnatin Iran kiran taron atisaye na ƙasashen guda uku wanda za su nuna ƙarfin sojin da suke da shi da kuma makamai masu linzami da suke jibge a rumbun adana makamai. Shugaba Donald Trump na Amurka ya yi kira ga gwamnatin Musulunci ta Iran da ta koma kan teburin sulhu don daƙile yaɗuwar makamai masu linzami. A yau, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi zai gana da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio a birnin Turkiyya, inda Turkiyya ke shiga tsakani kan dambarwar da take ci gaba da wakana tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kawo yanzu ana ci gaba da tattaunawa don daƙile faɗawar yankin Gabas ta Tsakiya zuwa cikin yaƙi. Tuni dai ƙungiyar AU ta ayyana dakarun kare juyin juhalin musulunci na Iran a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci, irin yadda suka yi amfani da ƙarfi wajen daƙile masu zanga-zangar adawa da gwamnati. Shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani ya zargi gwamnatin Faransa da Benin da tallafa ma 'yan ta'addan da suka kai hari kusa da filin jirgin Niamey da ke ƙasar, bayan ziyarar da ya kai inda lamarin ya faru. Ya bayyana cewa aƙalla sojoji 4 ne suka jikkata, inda aka kashe maharan su 20. Ƙasashen dai guda biyu ba su ce komai ba kan zargin da Abdurrahman Chani ya yi, sai dai wasu 'yan jamhuriyar Nijar na ganin hare-haren da aka ƙaddamar a cikin ƙasar wani abu ne ɗauke da abin tambaya a ciki, wanda ake zargin Faransa ta shirya kai hare-haren, inda a kwanakin baya ne jamhuriyar Nijar ta fatattaki dakarun Faransa daga cikin ƙasar. Ƙarshen shirin namu kenan.